duk da shekarar ne, amma farkon shekarar sai na saki wakan. To ko da na saki wakan ta fara trending, mutane duk sun san wakan. To amma kuma na yi tunanin ma wakan ta ɗan yi baya, sai na ga cikin bikin sallah ta dawo sabuwa kuma. Kawai ga ta nan ta rugun tsumo ana ta fama. Wallahi kam. Wai tsaya tukuna, ainihi me yasa ka kai wannan wakar ta Jarumar Mata kuma ka bata wannan sunan na Jarumar Mata? To abin da yasa na yi wakar Jarumar Mata duba da mutane. Duk lokacin da zan yi waka soyayya, abin da nake fara tunani akai shine ba wai ina yin tunani akai na bane, a'a. Ina yin tunani ne akan mutane, halittar mutane kala-kala ne. Wani yana da zurfin soyayya, wani kuma bai da. To ina amfani da wanda yake zurfafa soyayya gurin yin waka. Da kyau. Shine dalilin yin Jarumar Mata kuma na yi ne don na kwana biyu gaskiya ban yi wa masoya wakan da za su kayatar da masoyansu ba. To shine sai na musu waka don su kayatar da masoyan. To kuma alhamdulillah na ga na zata wata jarumar ce. A'a, ba budurwata na yau ba wallahi. Wato kawai samari. Amma ka ce wannan waka ka yi ta ne saboda masoya. Samari da 'yan mata dama kai targetin a wannan wakar? Duk lokacin da zan yi waka, ba na yin tunani a kan iya samari da 'yan mata. Da farko tunani na ina fara ɗauko tsoho, sai na ɗauko tunani na ba ma tsoho, sai in ba wa sa'ana, in ba wa wanda ya girme ni,